sabon sa so wanda wada to 100% da da mu ba to kula ga cheers kan mu ba to ya da sai mu koi mu baka insha Allah da hinzan ta mu kan gomi da Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh jama'a barkan ku kiran barka ki kubar wani YouTube channel wanda kun ta zarma ta cewa ba insha Allah dai salmat karin bai kar wani YouTube channel wanda kan sun hakan mu bon guna insha Allah dai kun mu kai kana sa application ban mat fukan insha Allah application wanda dingo goida insha Allah dai gingin mu ba battery controller salmat kan dai ba insha Allah dai kan nan battery mas targa sara insha Allah dai salmat kan da ka 5000 kan nan su zabu koi zabuka 4000 will be 450 insha Allah dai salmat kin a cyaran sai da to insha Allah dai numdu gidimat kan nan te goida application wa numu garwar video da ya sa tana kalbranta numdu gidimat kan nan te goida application sam bo dumat kan nan te gar application goran mo ba dumat kan nan te goida application insha Allah dai misali dan den go goida one battery insha Allah dai din kanin ne mo ba dan joga din kanin mo ba dan joga insha Allah dai mo ba battery to go to no insha Allah dai application wa ya ci second one mo ba to ya di wadin sai nin kwa ka insha Allah dai wala bin den dan ko nan fo insha Allah go goida kan foto insha Allah da to insha Allah a ci second mo ba battery to nin kwa ka insha Allah wala bin den dan da joga da si charge application wa ya ci second mo ba battery si charge nin za dinga nin kwa da charge ga bori insha Allah dai dubir gan won video zo wala za san da kalbranta nin dugi mat kan ga application san mu mat kan ta ga goida application insha Allah dai san mat kina charge sai da insha Allah wa musdinya mu warawon ya fa sanana yubal mustafa kan gozar mata chayu ba insha Allah nin musdinya dan kunotin kan sai won youtube channel wanda kan gozar mata chayu ba nin gun video ga na kan tuma bone wala bin na subscribe ma kar sai nin zinga haro san bisai wannan gura ba kan video tare ka youtube bore mu kan na ta kamata ne manual google insha Allah dai musdinya nya mon video zo ne like what no gram do to borbob don ga mo dugidi im ha fa ande video zo am insha Allah dai nim sidinya mon nim samne wanya fo sene zinde mo dugidi im ha fa ande video zo am insha Allah dai ay im ko ke basi mat kanu borong te application sam mo mat kanu borong te kanu borong te application gorang mat kanu borong te application set mat kanu borong te go application am insha Allah dai karin cer ko borong video zo ram ko sinte am ni sidinya mo Facebook mo non ga gonan sidinya nim gon be na ka tum followers ni ma followers se wad no ga na watu ka ina video stay ka YouTube Facebook bare mo ngai mo kana sai kama tin mi lolo tukulo am to insha Allah dai gonin na sai karin ko sinte one video zo ra to insha Allah sanat kan ngon lakin dakan nin wanta din ko video ga nagana kan sai description insha Allah din link ko garno din na kara insha Allah da ko ni website ra sanat kan ngon lakin to insha Allah din ga website ra ngi dinga nai kan labari han tuma bon han tuma france han tuma angle han tuma arab insha Allah da ko kan fam da ngi chem to insha Allah da din chen da ka ganda nango insha Allah da ngi din nango boga woro insha Allah da ngi din ni han tum angla ga click here insha Allah arab chen ga on qur'ana insha Allah da sanat kan ngon lakin ko kan fam da ngi ga kan to insha Allah da makar to insha Allah dinna karakan dis akan dir place to samat kan gona ci insha Allah dingi di ngona ngona ngi di application gabo kan ga sai na kan na memoaro na ko kan wino 6.1 insha Allah da sinan guma guma to insha Allah dingi di nangoy na jiri hinde mai ko benen ga no ga go application ga ngi application yusun to insha Allah dingi di nangoy ne sekam borza bar zangu gu ngai non application gorani da hankai ga daka bozan bar zangu go insha Allah da samun kan wani cin to insha Allah da mun gun nan gonan kan to sai install da ina install samun kan gonan di to insha Allah da mun kai install insha Allah da ina kai install samun kan gonan di yawo to insha Allah da ba to wala mun install ba samun kan gonan cin application no kan sinda gabi guma jin son da ga install ba to insha Allah da samun kan gonde cha cha stol ban gidi ago ci goro insha Allah ko ci gormo bar har insha Allah da gora ci samun kan gonde dia insha Allah da yim karno go open ina karo fi fe insha Allah da samun kan gonde la ci gidi nan go ci se kirma karne yo a samun kan gonde nan go ganda go ci se kirma nan go kar insha Allah da samun kan gonde dia insha Allah da dinna kar modi na kan dir mo ba gonde har ka am dir mo ba no permission insha Allah da samun kan gonde na ci na dir mo ba no permission dan ga yim application ce ci to sanamat kan gona ci insha Allah da dufro na yi mu ban fam sin sanamat kan gona ci ngidi application ngane ne wo insha Allah da dufra ngi ya ma goran da mu amma na fam sin gor mu barak bo insha Allah da sanamat kan gona di to insha Allah da na na fam sin to ngi da kanir mon wanda ngi ngi kan gan harag ni sikir kar insha Allah da na karaci sanamat kan gona di halaka son dai fam sin ngana gon ma no nor tesin to insha Allah da samun kan gona da jin ben har ngi dinga ne nan go insha Allah da kole ngodo
am to inshallah den batro mo ba den chaje ngi ba ama am chin seda da den mo ba to inshallah den san kan ngi ba nan woni ngi den han tum may den ban mo ngi sam dango a dagan do ni foren ngi ba don non ngi sam ngi ba don do no bona wo ngi ba so ngi ngi kar fro ko ngi doni fu ndone da ko do sam don kan ngi ba am to inshallah nan mo ngi ba ngi ngi ka sambu a hay wa kan ngi ba dang dai a mubara mbumbura hare wana inshallah to fura kin ngi ngi ay jonga ngi ngi na inshallah to ma kara kin salmi tan ngi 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 na kara ba am to inshallah to salmi tan ngi na kin ndiya kara ba non de ngi di mo ka feran tan go inshallah de dem ko banda to inshallah de ka hin kan taro inshallah de ngi hin kan ta mo ngi na so inshallah de na set set mo ma me te inshallah de salmi kan go ngi diawo to inshallah de mu samu de halaka sun zinge wona de ne sambu inshallah de samu kan mu da kine to inshallah de tanon kan na kin din mu wer mu sambu mu faida inshallah de samu kan mu ngi kan din na te an ganda wona sim kere to inshallah de samu kan mu da kine ngi di kan din na te ngan wona sim kere inshallah de samu kan mu ngi di to inshallah hin zan tawo ngi mu da to 100% ngi na ga chin second mu ba to 100% wal bindam he he no kan da ka bo inshallah de samu kan mu ngi di yawo to mu samu de hin kan ta inshallah de eno ke da kabo sa so wani wada to 100% da da mo ba to kula ga cir sai kan mo ba to ya da sai mu koi mo ba ka am sha Allah da hin zanta mu kan wo ni da kin san misal daga ba ga bu e ta hin ta kan wo ni ta hin zanta ta kin ta walla and daga ba ga bu da dinga ba da to han tam o da to 20% insha Allah ni ni tonta na ga mu kan da to 30 kan da to 30% am ci sai kinga ga bagabu inshallah da sanat kan wani ci wadi wadi mun da kan sen fera hadini to inshallah ni gina da ka bon heni kan da to no dini aga ci ni sai wani muso da to 30% 30% da ga bagabu ngana ci sai in kan ga bagabu inshallah da sanat kan da ci ngana ya to inshallah dai am ngidi kan na ma me serti don da manti don camera ndo ci ba sidin dan dan joga ni gidi kan ala ci kan wani wa ba ta ci ne na wani sai mu ha gari maka to insha Allah wal mo sintine wana ni gidi kan dago dan joga anda go dan joga din naka anda go koy wal bina si ko kullu insha Allah wa ci sai kan mo ba kai wal bina mo ba wa ta ci wal bina mo ba wa ta ci ni kan ta insha Allah dai dan go ka tor video zo me dar ma video zo kan na sun nyaram go video ga na ko tuma bone wal bina mo subscribe na ma kar sai mu zinya har sama so ni ko kana watun kin video te da kai tubare mun kana sai wannan gir mono gabe kin mu video zai ta sai YouTube channel wannan kuma sai ma ta chaji ba insha Allah Facebook mun na gona mun sirin yar ma irwan page like wal bin mun na follow sai insha Allah da kun kika na sar ma kar follow sai wal like insha Allah dan anan gona na sai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh kare ni kirku bar wannan video sai fura aram sirin yar wannan ya fosana na yuwal mustafa insha Allah aram sirin ma wannan ya fosana sai mun dubi video zai mu hafani da anan gona na sai assalamu alaikum.